Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyon insha Allah za mu ga yadda ake sai da coin, mu ce ko kenan, yadda za ka sai da shi a exchanger ya koma dala, da yadda za ka yi P2P ya koma naira zuwa account naka kenan insha Allahu. So daga fari dai za mu shiga OKX application namu. So idan muka shiga OKX, ga nan wajen wannan kenan, za mu shiga gurin profile. Idan muka shiga profile, ga nan inda yake nuna more option ɗin nan, a nan za mu shiga mu nemo kasuwan P2P namu. Wannan a OKX Pro ne kenan. So ga nan kasuwan P2P a nan, sai mu shige ta. Idan mun shige ta, idan kun lura yanzu muna kan buy ne, to za mu danna sell tunda mu sayarwa za mu yi. Muka danna sell, so ga nan mutane daban-daban da farashinsu da adadin kowa abin da yake sayarwa da limit nashi kenan. So bari mu gwada ɗan duba na farkon nan. Idan mun lura ga sunan shi kuma is verified merchant, sannan ga nan adadin abin da yake saidawa ko kowane dala yana saida, zai sayi kowane dala ɗaya akan naira 739. Ga kuma adadin dalolin da yake da shi a kasuwa available, wanda yana da 47 dala. Amma sai dai matsalan order size nashi daga miliyan 1 zai sayar zuwa miliyan 31. So wannan ya fi ƙarfin mu, ba mu da abin da ya kai miliyan 1. Mu muna so duka dalolin mu bai fi 20,000 ba. Sannan kuma za ka duba wannan transaction guda nawa ya yi, 61. Kun ga bai jima ba kenan a cikin kasuwan. Sannan kuma 33% na transaction ɗinsa ne yake tafiya. So wannan probably yana riƙe kuɗi gaskiya, yana ɗan jimawa kan ya tura ma. Sannan abu na gaba, ga shi nan ku duba a sunan shi M ɗin nan, offline ne yake ba online ba. Ga wannan Abmir ɗin nan shi yana online saboda ga ɗigo blue kore kai a jikin A ɗin, ƙasan A ɗin. So dole ka lura da waɗannan abubuwan kafin ka tura. So bari mu ga waye ne zai daidai da mu. Wannan Abmir 150 ne ƙasa. Ok, bari mu gani. Yawwa ga wani Zion Wall zai sai da na 20,000, amma shi kuma abin da ya sa ba za mu yi da shi ba, transaction ɗinsa 123 ne. So ya kamata mu nemi wanda ya yi kamar transaction 1000. Bari mu je, in ba mu samu ba sai mu dawo masa. Sai dai ko mu lura da dalansa 737. So ga wani greatness mai 12,000, sai dai shi kawai daga 60,000 ne. So za mu yi ta tafiya. Ga mai 40,000, ga wannan 10,000 ai dai yana offline. Ga wannan zuwa 9,000. To za ka duba ga mai 20,000 735 exchange. So wannan za mu iya yi da shi exchange ɗin nan. Yawwa ga wannan ina yawan aiki da shi, ɗan gatan annabin nan, yana da saurin sake abubuwa. So kuma ga shi ya yi transaction 1000, in kun lura transaction ɗinsa 3,000, 99% good. Ga shi nan yana saidawa 735 reasonable price. Ga kuma daga 8,000 zuwa 70,000. So wannan duka ya faɗa, saboda haka bari in yi wannan da shi, sai mu danna sell. So na manta ma ba mu yi swapping kuɗin namu zuwa wannan ba, zuwa dala ba. To sai mu je mu yi swapping first. Mu koma baya mu je mu yi swapping. A yi haƙuri, da shi ya kamata mu fara yi. Sai mu shiga asset, no ba asset ba, mu dawo nan mu yi searching ko, ga shi nan. Ga ko a nan ko. Ga ko mu danna ko. Mu danna wannan trade ɗin, ga shi nan a ƙasa.
so sell za mu yi, tunda sell ne kuma nan za mu taɓa kenan ko. Idan muka taɓa nan sai ka mai da shi market, saboda in kana so sai dama shi yanzu kenan. Limit ka saka wani limit, nan ka saka amount ɗin da kake so ka sayar, ko kuma ka danna wannan percentage ɗin 100 zai zo maka, sai ka danna sell code ɗinka. So bari mu danna sell, sai mu mai da na biyun nan ya dawo limit, ya dawo market order, sai mu zo nan wajen mu saka adadi, ko kuma mu danna 100% ɗin nan. To kun ga har yanzu yana 0. So akwai wani abu, duk lokacin da ka turo coin exchanger zai sauka ne a funding balance. In kana son ka yi trading kuma ya ka mai da shi trading balance, trading account. To ga nan wani abu nan wajen za mu taɓa shi, mu je mu canja kuɗin mu zuwa trading. Yawwa, kun gani ya ce mana mu canja daga funding to trading ko, ga nan sunan crypto ko, ga adadin da muke da shi 13. To sai mu danna transfer all ɗin nan, sai mu danna confirm, transfer all confirm, shi kenan transfer. Sai mu yi baya, kun ga yanzu balance namu ya zo mana ko, gashi nan ya zo already. So sai mu danna sai mu danna 100% ɗin nan, kun ga ya rubuta mana 13 ko, za ba mu $40. Sai mu ce sell, sai mu ce confirm, shi kenan ya sayar mana. So yanzu sai mu dawo menu, mu shiga wannan profile a sama can, kamar yadda muka yi ɗazu, mu shiga more function, mu shiga P2P, sai mu taɓa sell. In muka taɓa sell, sai mu je mu nemo ɗan gatan annabin ko, in har yanzu yana nan. In har yanzu bai ce, yawwa gashi nan bai sayar ba, sai mu taɓa sell. Yawwa, to a nan ma still kun gani available wannan namu 0. To dole mun taɓa transfer ɗin nan, mun canja kuɗin da muka kai, kuɗin da muka kai trading account, muka yi trading ya koma dala, yanzu yana trading account. In za ka yi P2P ko sai ka mai da shi funding account. So za mu shiga nan, za mu shiga wannan transfer ɗin, sai mu dawo da shi from trading to funding, gashi nan 40, da ka danna transfer all, sai ka danna confirm, shi kenan ya dawo. Sai mu yi baya. So kun ga yanzu gashi nan ya nuna mana value mu duka $40, sai mu danna all ɗin nan, all, kun ga $40. $40 nan za a ba mu 39,000, za a ba mu nawa 29,000. sai mu ce sell. So a nan in kun lura ga price ɗin da zai saida mana, ga nan USDT da za mu sake masa, ga kuɗin da zai tura mana account, ga nan sunan account ɗin bankin mu. So yanzu sai mu senda code zuwa message na waya na, za su turo in sa a nan, daga nan sai mu danna, to bari mu danna send code, sai mu tafi, sai mu yi copy kawai, gashi nan copy, sai mu yi pasting, sai mu ce sell. So gashi nan already ɗan gata annabi, mu taɓa, so dole mutum ya kamata ya karanta wannan, kowane trader yana da dokan shi, me yake cewa, read my policy before you start trading, ka karanta dokokinsa. Na farko yace ka tabbatar ka tsaya a online. So yace zai iya kai ka ƙara, I will raise an appeal to suspend your account if you went offline after receiving payment. Bayan ka karɓi kuɗin shi ka tafi offline ka ƙi biyan shi, so zai kai ka kotu a yi suspending account ɗinka. Ya ce in case, this is my number,
ga numban shi, you can call, za ka iya kira kuma yana biya da sauri. So bari mu ɗan jira shi, in ya sake mana kuɗin za su nuna mana cewa ya biya a nan wajen. Kun gani nan sun ce buyer is transferring asset, yana turo mana. So ga nan wajen lokacin da zai ɗauka yana sakewa nan kuma yana sake mana nan zai dawo release akan mu sake masa dalan kenan. So bari mu jira shi. Ok, to saboda kar bidiyon yayi nauyi za mu katse don ya saka 1 hour. Ban lura ba ne ma cewa 1 hour ya sa, da na nemi mai 30 minutes wanda a cikin minti 30 zai biya mu. So amma dai daga nan idan ya biya za ku ga release crypto nan
to amma ba daga nan za ka biya ba, za ka tafi can wannan naka, za ka tafi can bank application naka ka yi checking. Idan ka yi checking ka ga cewa kuɗin sun shiga, sai ka zo ka danna masa release crypto nan, sai ka saka adadin kuɗin naka nan 29,802.46, sai ka yi release kawai, shi kenan an wuce gurin.